ina jin ka Rabi. Yalla bai, ba alaka tsakanin harba-harban da aka yi a Grand Palace da wannan kungiyar. Wani babban shirya aka hada yalla bai, ina da hujja. Wannan maganar ba ta waya bace. Kana yana halin yanzu. Ina Secunderabad. To yanzu nan ka zo cocin Alwal. Yalla bai. Gaya mun to. Yalla bai, Deepak Raj shi ya shirya wannan harin. Ina hujja take? Kai hakuri Rabi. A nawa ganin aikin dan sanda matakai uku ake da. Matakin farko zafi, sabon jini. Mataki na biyu mukan zamo masu taushi, ka gane? Mataki na uku rashin kunya. Sai mu ji ba ma jin kunyan yin abu. Ni na mataki na uku ne. Ni kuma nawa ganin dan sanda shine mai kare martabar hukuma ba tare da yadda ko da wasa ya tauye ta ba, ko da a wani mataki yake kuwa. Dama na yi kokwantan ka tun da kace mu haɗa nan. Wannan yasa ban zo da hujjar ba. Dole sai halaccinsa ya fita da jini. A hakan ne gaskiya za ta biyo jinin ta fito. Ku tafi da shi. Sako ga mahaifinsa cewa aiki ya kai shi wani waje kuma zai dawo nan da kwana 10. Matarand, wannan al'amari ne mai tsamanin gaske. Ka tabbatar da cewa ba wanda ya kai hankalin shi kanmu.